وهجرته فصفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد يقوى masu girma masu daraja masoya manzon Allah da muka taru nan don mu ta kanmu murna da wannan gagarumin annabi wanda Allah yake yin kirari daga fadar laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Irin wannan annabi to shine muka taru don mu yi makanmu godiya mu murna da shi wannan annabin wanda duk abin halitta yana murna da shi. Shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama wanda irin ɗabi'o'insa ma kadai ko ba komai ya isa so shi sallallahu alaihi wasallama wa wala yashtamu ahadan sallallahu alaihi wasallama wala yal'anu ahadan wa yaqulu ma wa yuqalu ma bu'istu li'anan. To bayan sharifi ya yi godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dunkule yana gaya mana cewa shi wannan manzo sallallahu alaihi wasallama kakansu da muka taru saboda shi Allah madaukakin sarki da kanshi yake masa kirari a cikin littafin da ya aiko shi da shi cewa haƙiƙa wani haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayani. Dama shi manzo Allah sallallahu shi dama an tambayi matar shi me ɗabi'unsa ta ce alƙur'ani. Shi manzo Allah shi ke fassara alƙur'ani, alƙur'ani na fassara manzon Allah. Sannan kuma wata ayan ta cikin suratul tauba Allah ya ce haƙiƙa wani irin manzo mai girma ya zo muku shi ma wanda wannan manzon Allah azizun ma'ana mabuwayi ne ma anitum alaihi ma'ana shi yasa ma kuke ta shan wahala wajen gano shi ma'ana Allah madaukin sarki da kan shi yake girmama manzon Allah yake kamba manzon Allah kuma albaiti yace mana shi wannan manzo sallallahu alaihi wasallama ko a iya ɗabi'u da kyawun halaye da Allah madaukakin sarki ya masa ya zama ma dole a so shi ba ma aiko da Allah ya masa ba domin shi manzo Allah sallama daga cikin halin da Allah ya masa manzo Allah baya zagin wani baya tsine ma wani. Akwai hadisin ma da yake cewa ni dinnan ba aiko ni mai yawan tsinuwa ba da haka manzo Allah sallama ko da ma laifi kai masa yaga kana rabe zai ce matso haka Allah madaukakin sarki so da Allah ya so da ba haka abin ya kasance ba saboda dama shi manzo Allah sallama shine wanda ya zo da sanin Allah madaukakin sarki da haka wannan shine a takaice abinda albaiti ya mana sumarar zali ma'ana a takaice sallallahu alaihi wasallam ya jalisu alal firashi in wujida wa illa jalasa alal ardi wala yas'al al da'ama bal ya'kul in wujida sallallahu alaihi wasallam wala yalzamu da'ama kuma sallallahu alaihi wasallam. Albaiti rasulullah ya ce daga cikin halayen shugaba sallallahu alaihi wasallama da Allah ya masa manzo Allah yakan zauna kan shimfiɗa idan ya samu amma daga cikin tawazu da Allah ya masa idan ba shimfiɗar ma ya zauna akan ƙasa don ya gwada ma duniya ba bakin komai bane ba. Sannan manzo Allah sallama yana duk inda ya zo aka kawo masa abinci a ƙa'ida baya aibanta wannan abincin yana ci idan kuma bai daga cikin irin kalan abincin da yake so to manzo Allah sallama baya aibantawa domin zai zama kamar cin fuska ga wannan mutanen zai bar wannan abincin ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba zuwa wani guri ya tilasta wa mutane cewa sai an kawo mai abu irin kala kaza ko irin kala kaza ba. In ya samu ya ci in bai samu ba kuma manzo Allah sallama yana mai kamewa ne. Wannan su ne a takaice abubuwan da alibai ta gaya mana a cikin harshen kakansu sallallahu alaihi wasallama wala yahabu malikun wa yad'u wahidun min wahidin ila allahi bid'awatin wahidin wa yaqalu min muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila azimul qibdu wa yaqulu aslam taslim yutika Allahu ajruka marataini wa in abaita fa innaka ismul qibdu
sallallahu alaihi wasallam. Alibaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin halaye da Allah ya masa akwai jarumta, tun da yake bai taba jin tsoron wani basarake ba, bai taba jin babu wani basarake da ke tada masa gaba. Da haka kuma sannan manzo Allah sallama saboda tawadu'unsa, ko da kuma wasiƙa zai zuwa ga wani sarki, to manzo Allah yana rubuta sunan shi ne zuriya, wannan goron sunan nashi ya ce zuwa ga sarki kaza. Kamar misali sarkin Kibdawa, manzo Allah ya masa da irin su Hurqalu wanda yake sarkin Rum na wannan lokacin, da sauran da irin wannan sarakuna na manya na duniya irin su China da sauransu. To zai gaya musu abinda zai gaya musu a cikin wasiƙar nashi, ka miƙa wuya sai ka tsira. Ya ce in kai haka Allah zai baka ladanka kashi biyu. Ma'ana ya zanto ga duniya Allah ya haɗa ma, tun da dama kai basarake ne, an san basarake ai duk abin da ke cin garin shi kusan nashi ne, da mutane da kowa da komai. To idan ka miƙa wuya ga manzo Allah sallama, to miƙa wuya ga manzo Allah ne yake sa mutum ya zamto ya ci banza. Ka san wai mahajubai suna cewa wai in aka ga mutum an bashi kuɗi a ce wai ko rabon shi ne lahira aka bashi, ka mai da Allah talaka. Yanzu dan Allah ya baka wata 5 ko 10 kurin wai a ce rabon ka ne lahira. To da haka a ka'ida shi in ka bi manzo Allah sallama, to Allah sai ya hada ma, ai Qur'ani na ma cewa fi duniya wal akhirah ko, sannan ya ce wasu alunaka an littafi. Allah yana bayarwa a duniya kuma yana bayarwa a lahira. Da haka saboda sirrin manzo Allah sallama, abin da yafi ma arzikin lahiran da akwai shi a gurin Allah shine yarda Allah, warjuwa ne min Allah akbar. In ka bi manzo Allah gaba ɗaya zaka samu. Ai duniya ma jin daɗin duniya da lahira ma duk wannan duk karamin abu ne. Allah ya ce yarda Allah ma ta fi girma. To ana kuma in ma aka bi manzon Allah ana samun yarda Allah, kaga abin da yafi duniya da lahira kenan. Da haka kada ka ga wai in kana son manzon Allah, Allah ya dan baka wasu 'yan miliyoyi wai ka rinka wani ya tsorata kai ce wai ai rabon ka ne na lahira. Shirme ne wannan, kuma rashin sanin Allah ne, kuma rashin sanin manzon Allah ne. Dukiya kurin in kaga ka cinye rabon ka a duniya, to baka bi manzon Allah bane ba. Shi ma na duniya hire a ganin kyale amma ba maganar jin daɗi. wa hubbu rasulillahi gulmun wa rahatun, haka shi Ibrahim yace san manzo Allah shine gulmun riba wa rahatin da hutu ko ya sanai karshe ce wa babul lil masalihi, kuma shine kofar samun dukkan wata maslaha ta duniya da lahira. Daga wannan shine a takaice abinda Ahlul Bait ya ga mana yanzu a cikin harshen Larabci sallallahu alaihi wasallam. kuma min Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila mirqalu azimul rum aslam taslim yutika Allahu ajruka marataini wa in abaita fa innaka ismul rum wa salaman ala man ittaba al huda sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika yaqulu ila min Muhammadin ila furus azimul kisra aslam taslim yutika Allahu ajruka marataini فإن أبيت فإنك اسم المجوس ومزق كتاب الرسول صلى الله عليه وسلم وقال رسول صلى الله عليه وسلم مزق الله ملكه ومزق الله ملكه حتى كان ليس واحد من أهله أن يكون ملكا إلا امرأة. نعم. Al-Baiti yana ƙara fito mana jarumta na shugaba. Wannan shugabannin da Al-Baiti ya lissaho su ne shugabannin duniya. Kamar yanzu misali ka ce shugaban ƙasan Amerika da na Faransa, kaga ko Ingila, kaga suna cin manya-manyan shugabannin kafirai kuma shugabanni masu ƙarfi. To mazala in zai rubuta wasiƙa yakan rubuta ma har zuwa shugaban ƙasan mana Rome, Italy, wadda ita a lokacin ita ma tana cin wadda manyan ƙasashe ne. Sannan kuma yakan rubuta zuwa wajen Kurs, wanda shi lokacin shine shugaban ƙasan Farisa Iran ce lokacin suna takama da technology da kuma ƙarfi, amma maza da salama duk wanda ya rubuta ma zai ce ka miƙa wuya sai ka tsira. Kaga wannan in ba jarumi ba zai ga ma shugaba wannan ka miƙa wuya ka tsira, Allah zai baka fala dan ka kashi biyu. Idan ba haka ba to za ka mutu arnan banza.
to lokacin da aka miƙa wasiƙa zuwa shi shugaban ƙasar Farisa na wannan lokacin da ya tashi Manakurs wanda shine Kisra na wannan lokacin sai ya ga takardar manzo Allah sallama da manzo Allah labari ya zo mai cewa ya yaga wannan takardar manzo Allah ya ce kamar yanda ya yaga wannan takardar to Allah mulkin sarki shi ma ya yayyaga mulkin sa da haka a cikin ƴaƴansa da jikokin shi ba za a samu wanda zai ƙara yin wani mulki ba sai mace kaga lamari ya lalace kuma yanzu ma misali baye za ka nuna yanzu ka ce jikan kurs ne na wancan lokacin sai dai in mummunan tarihi ya tashi irin wannan a faɗai to saboda tsabar jarumta na manzo sallama na cewa kowane ƙarfi duk ƙarfin shugaba ko wani kuɗi nashi ko wata kimiyya tashi manzo sallama baya jin tsoron shi yasa yake gaggaya musu irin wannan maganganu domin manzo Allah kada yake jin tsoro baya jin tsoron wani shashasha. Alhamdulillah هذا من نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحواله صلى الله عليه وسلم ويحب الفقراء ويجلس معهم ويقول كما صلى الله عليه وسلم اللهم أحيني مسكينا وماتني مسكينا وبعثني مع الزمرة المساكين صلى الله عليه وسلم. daga cikin ɗabi'u na girma na shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kiran talakawa ya kira su yana zama tare da su ya ci abinci tare da su mana har yana kuma wata addu'a yana cewa Allah ka raya ni a cikin wannan talakawan domin manzo Allah sallama shi kamar yadda muka faɗi shi mai azurtawa ne ma manzo Allah sallama to amma saboda tawadu manzo Allah sallama baya kiran masu kuɗi a majalisarsa sai ya kira talakawa ya zauna tare da su ya fira tare da su ya ci abinci tare da su ya fita anguwa tare da su har yake cewa Allah ka raya ni a cikin wannan talakawan kuma in za ka ɗauki rayuwa ta ka ɗauke ni a cikin su sannan Allah madaukakin sarki a ranar tashin alkiyama ma in zaka tashe ni ka tashe ni a cikin tsakiyar wannan talakawa saboda wannan kyakkyawan hali ne da kuma mana kaskantar da kai ni shugaba sallallahu alaihi wasallam da komai da duniya ba bakin komai ba na cewa ka gane cewa inna akramakum indallahi atqakum wanda ya fi ku tsoron Allah shine wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah ba wanda ya fi riga ko gida ko abin hawa ko da sauransu ba dan har su masu kudin mata sukan yi kishi akwai wanda masu ce su abin da ya hana su musulunta wai wannan talakawan da ke taruwa gaban manzon Allah su wai suna warin dauda kasan tun da can mai kudi ya da talaka to da haka su ba za su hede in manzon Allah ya kore su manzon Allah ya ce a wannan ya ba magana kora kam sai dai in ba za ku musulunta ba to da haka masu dan rabo daga cikin suka musulunta wasu kuma masu girman kai suka mutu suka zama makamashin jahannama to da haka wannan shine ma'ana kada ya zamto ko kana da wani abun duniya ya zamto ka rinka kin kyamar talakawa manzo Allah sallama duniya da lahira tashi ce gaba daya to amma baya kyamar talaka kun ji kamar yadda Ahlul Bait ya gaya mana yana son su yana kiran su in an shirya abinci ce a kira su a zo ya sa hannu suna ci yana ci sallallahu alaihi wasallam wata sama saboda tawadu manzo Allah da kanshi yake ɗiba yana zuzzuba masa a hannu kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito wannan al-sufa din nan da kanshi manzo Allah zai tashi kamar yadda yanzu misali nan ga al-bait nan mafi yawanci mutane sai su rika ganin idan ka je zawo shi sai ga yana zuba shayi da kanshi wasu sai su rika ganin kamar ya al-bait yake a wannan a hali ne na manzo Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa mafi yawanci da kanshi yake tashi yana rabon abinci ba wai ko wani abu ne na wani abu ne na kaskanci ko wani abu ne da sauransu a shi ka'ida man tawadu'a rafa'ahu Allah idan kai kasa shi kuma Allah sai ya daga ka in kuma kai sama shi kuma Allah ya ce ƙarya kake yi kasa da kai to da haka wannan hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma duk za ku ga duk wani jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai kuma yana da sanin kakan nashi za ka yana da irin wannan haka za ka duk gidan bayan Allah za ka irin gidan su Abul Fatih da sauransu in ka je sai ka rinka cewa wai shi yadda ake shine wani din an gane saboda mai hali na manzo Allah sai ya saje wani ya sa ishara ma wani inda ma ba ma ka san shi a hutu ba kana iya zuwa ka tambaya akwai wani shehi da aka je ziyarta shi aka ce shehu wani muke nema sai ya gane abin da suke nufi saboda sun samu da ishara bai shafa man shafa ba kamar irin yadda aka ce manzo Allah na zama a ƙasa wata shi ma ya zauna a ƙasa sai shehu ya ce oh shehu wani ko ya gane abin da suke nufi sai ya je samu manyan kaya afuwa
to da haka wannan mana hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da haka mu dage mu ma mu rinka girmama talakawa muna son su muna masu kyauta muna jan su a jiki kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin halayen manzo Allah wal amru ilaykum wa min haqqihi wa kasa'isihi inda Allah yaqulu Allah ta'ala Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minina wa kadhalika aqulu Allahu wa Muhammadu kalimatani ijtama'atani wa idza ijtama'atani ijtaraqa wa idza ijtaraqa ijtama'ata sallallahu alaihi wasallam ومن كسائسه صلى الله عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تولوا عنه وكذلك يقول قوله تعالى من أحب الرسول من أطاع الرسول فقد أطاع الله من أطاع الرسول فقد أطاع الله نعم. an gama faɗin halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma yanzu an shiga cikin darajoji na manzo Allah kun san akwai bangaren ɗabi'u akwai kuma bangaren matsayi wai ana so a gwada muku wancan ne tare da wancan askantar da kai da yake a wajen ubangiji amma shi kuma Allah madaukakin sarki sai kuma ya girmama shi ya kambama shi daga cikin girmamawa da Allah ya manzan Allah sun sadama mana duk inda Allah zai faɗi Allah sai ya faɗi manzan Allah kuma idan ya faɗe shi ya faɗi manzan Allah sannan a wurin lamiri mana wakilin suna sai Allah ya haɗe su bai rabawa kamar ayar farko da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin surat tauba wadda sharifi yanzu ya karanta mana cewa Allah ya ce wallahu Allah wa rasuluhu da manzansa sai ce a haƙwa an yi ruduhu mana shi ya cancanta su yadda da shi to kaga a nan ta bakin maulamu shugaban fatiddin bididdin hayyarar kalba wallo ba kishiya da kishiya ne don haka abin ya rudar da tunani da hankali ai in a ƙa'idar larabci ne ya ce an yi ruduhu ma an gane mana ya zamto shine mana ya biyanta abun amma sai Allah ya kaidaita su a wajen lamiri ce ya yadda da shi to ga ne ya gane shin lamirin da Allah ake ko da manzo Allah da Allah ake ko da manzo Allah nan maimakon Allah ya ce a haƙƙani sai ya ce a haƙƙu sannan ce kuma wajen an yurduhu maimakon ya ce an yurduhu ma ya ce an yurduhu to ba na irin wannan in ka ɗauko da yawa a cikin alƙurani kamar irin su inda Allah yake cewa a wallahu wa wa rasula da shi ma alibaitin zai karanta mana ku bi Allah kuma za Allah sai Allah ya ce wala tuwallu anhu ba anhu ma ba kada ku juya baya daga gare shi an gane mudbiri ne kuna masu tafiya akan diga ku to ba na dama mu shi bane yana cewa kaza da'atul hadi ka da'at rabbi biyayya ga manzo Allah biyayya ga Allah ne domin shi ma albati ya karanta mana mai yi rasula faqad ada Allah duk wanda ya yi manzo Allah Allah ya bi kai tsaye shi yasa shi Ibrahim ya ce kaza da'atul hadi ka da'at rabbi biyayya ga manzo Allah ai biyayya ga ubangiji sani wa tazkaruhu sannan ambatan manzon Allah tazkaruhu ambatan Allah ne fa hawa musrifun shi da kanshi Allah ya faɗi haka shi yasa kaida ma malamai suka ce in kace la ilaha illallah sai ka mutu baka musulunta ba har yanzu akwai challenge amma da za a samu sa'a ka ce muhammadu rasulullahi sai Allah ya ɗau numfashinka to ka musulunta domin muhammadun kaga sunan annabi muhammad ne rasulullahi manzon Allah ne akwai ambatan Allah a cikin kalmar kuma akwai ambatan manzon Allah gaba ɗaya a ciki saboda rasulullahi karshe sunan Allah ne a karshe akwai manzanci an gasgata da manzanci sannan kuma an gasgata da samuwa Allah domin an danganta manzancin manzan Allah zuwa ga Allah to amma in kace la ilaha illallah babu muhammadu ba anta babullahi amrun ayyum ri'in wa fahu min ghairika la yadkhul haka wani mawaki yace kai ne kofar Allah duk wanda ya zo ba ta kai ba to ba zai shiga ba kuma dama Bahaushe ya ce duk wanda ya hauro gida ta bayan katanga cikin abu biyu ko da a ce ihu ƙwarawo ko kuma a ce ihu kwarto ko yan yi wasa za a baje shi to haka Allah kofa da Allah in ka ce za ka shiga mala'iku suna nan sun tarbe zabaniyawa kada dirowa ya ce to baka ji an ce watul buta mina bawabi hawa ce aban san kofar fa to maimakon rahama ubangiji sai ka samu azaba
sai dai a ci mimika. Da haka wannan shine manzo Allah sallama daga bakin Allah da shi ya san shi kuma shi ya aiko shi, kaɗan daga cikin ayoyi kenan wanda ahlul bait rasulullahi ya jawo mana a cikin Qur'ani. نقدم إلى هناك لأن أحباب احتفال المولد يأتي بقصيدة التي أخبرنا فيها. أهل بيت رسول الله يجي تو الحمد لله kamar yadda kakansa ya ce ma kalla waka fa khairu min ma kasara alha. Shugaba ya ce abin da ya yi karanci ya gamsar to ya fi wanda ya yawa kuma ya gundiras. To da haka albaita ya ce a nan za a takaita da wannan makala tasu wadda ta fito daga bakinsu, saboda kasancewar akwai wasu daga cikin masoya za su yi kasida, da haka shi yasa albaiti ya takaita kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa utitu abu istu bi jawami da kalimi, a wata ruwaya utitu ma jawami ul kalimi. Manzo ya ce an bani dunkulallen kalmomi, ma'ana manzo zai iya faɗin kalma ƙwara ɗaya amma ta isar da sako. To haka duk wanda ya samu sirrin manzo Allah ba yawaitawa bane ba a ce ai awa shi kaza yana magana ko yana maudu'i da sauransu. To da ƙarshe ma kasaratul kalami yunsi ba'dhu, yawaita magana ma malaman larabci sun ce yana sa a manta wani sashi, sai ya kasance wani abin mai amfani ma ka manta shi kuma ka rike wanda ma a wannan bai kai shi amfani ba. To don haka wannan dunkulallen kalmomi da sharifi jinin manzo Allah sallama ya mana gwalagwalai ne, an gane gwalagwalai ne, da haka mu samu mazubi mai kyau mai inganci mu adana su ɗaya bayan ɗaya, mu rinka rowarsu saboda mahimmancin su mu kanmu ya kasance muna taka tsantsan da su, muna kishin su, ballantana ma mu bari wani ya zo ya wabushe. Ka adana su inda la ya atihi susu walal lasus, inda gara ba za ta zo ballantana ma dan fashi. In ka kai sakaci to za ka rasa. Da haka da fatan jinin manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya kara muku kusanci da kakanku da yawon mutanen wannan gari. Allah madaukakin sarki ya tsare gabanku da bayanku. Allah madaukakin sarki ya inganta al'amuranku. Allah madaukakin sarki ya ƙara shiga cikin lamuranku, ya ta ciyar da ku gaba fiddini wa duniya wa lakira hissan wa ma'anan bijahi kakanku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsaya muku, Allah ya iya muku, Allah albarkacin kakanku ya sa annabi Muhammadin ya zama gatanku duniya da lahira. Alfarma manzo Allah sallama, Allah ya ƙara sutura ta ma'aiki, Allah ya ƙara farjini na ma'aiki, Allah ya ƙara ladifi da ladifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara dafa'i a cikin dafa'in shugaba, Allah ya ƙara jalabi a cikin jalabin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da fatan su kuma mutanen wannan gari albarkacin shigowar ku, Allah madaukakin sarki dukkan abin da ke damun mu Allah ya yaye. Da manzo Allah sallama ya ce ba ma sharifi ba ko idan ya shigo gari, idza da kala dhaifu ala qaumin da kala bi rizqihi, idan ba ko ya shigo gari wasu mutane yana zuwa da arziki ne. Wa idza karaja, idan kuma zai fita, karaja bi magfirati zunubil qaumi, yana fita ne da lafiyan laifuffukan mutane. Sai malaman sufa sai gane cewa ba wai zunuban kadai ba, a hatta dukan wasu dalaloli yana nade su ne. Ina yake kai su gida, yake kai su a yana fita wajen gari, an ce anan yake karkade su bi iska, shi ma zai iya isa gida saliman ganiman, ma'ana kuna an kwashe muku. To amma kamar yadda da farko kafin alibati ya fara jawabi jikokin manzo Allah sallama ba sa cin sadaka kuma sannan ba sa bara. To amma al'aqilu man iza bi gairihi, ko mai hankali shine wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Imam Maliku, wanda shine magana ta karshe, da aka ce shine shugaban mazhabobi, bai kai sauran karatu ba. Kwarai kam ka je ka bi tarihi, bai kai Imam Shafi, asali ma shi ya karatu a wajen Abu Hanifa, ya inganta wanda ya karatu a wajen Abu Hanifa. Da haka Ahmad bin Hanbal ya fi shi karatu. Imam Shafi ma duk da ya karatu wajen Imam Malikun, amma saboda faɗaɗawa dai ya fi Imam Maliku karatu. An gane? To amma me yasa aka ce shine shugaban su? Saboda hidima da ya ga Shehu Ja'far Sadiq. An gane? Shehu Ja'far Sadiq wanda dan ne na Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir shi kuma dan ne na Ali Zainul Abidin. Zainul Abidin dan ne na Sayyidina Al-Husayn ash-Shahid, Shahid al-Karbala. Imam Husaini dan ne na Sayyidina Ali daga Nana Fatima Zahra. Saboda hidimar da Imam Malik ya ma Ja'far Sadiq
ya kasance ya bi shi ya juya mai takalmi ya mai hidima da jiki da aljihunsa, sai ya kasance hasken shi ya bambanta da sauran. Dole ya kasance sun zo sun tuka tafiya a gaban shi, har wanda ma malamin nashi ne ya zanto sun yadda cewa ya fi su a wajen Allah da manzan Allah. To da haka wannan ba ahlul bait bane yasa wannan ni da yawon kanki kana ne mutanen gari a daidai lokacin da ahlul bait ke zubar da wannan gwalagwalai ban ga masu hoton mutum biyu suna abin nan ba, suna kitawa a nan guri ba a matsayin hadiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadiyya ba sadaka ba, in sadaka ne ka rike abinka, ko ni ban so ba ahlul bait ba, ko ni ban san sadaka yawa, ko ni ban ci duk yawa. Shi yasa kana cewa ga sadaka zan ce hadiya ko sadaka, in sadaka ne mai da mu abuka yawa. Wannan shine ko mu albarkacin jinin manzo Allah mun fi karancin sadaka yawa. Ba almajirai bane irin wancan, almajirai ne amma ba almajiran barar dattun kuɗi ba. Da haka sadaka ana ba kaskantacce ne, shi mai girma kyauta ake bashi. Shi yasa ma malamai suka ce ma ta fi sadaka. Da haka idan sha'irai suna kusa zakiru sai a gabatar da su kamar yadda albaiti ya umarni. To alhamdulillah yan uwa mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Muna fatan Allah ya amfana da mu da abin da muka ji daga wannan baki wanda yake mai albarka na ahlul baiti jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamin arziki bane hadartan irin waɗannan bayan Allah a wuri, bari kuma a ce ga su sun zo har sun ambata wani abu wanda aka amfana da shi. Saboda haka ahalin wannan gari lallai mu ƙara yi wa Allah godiya da samun wannan fadala. Kamar yadda aka sani kwamitin shirya wannan maulidi sha'irai ne matasa wanda suke masu dangantuwa da zawiyatuna, ma'ana zawiyatu ahbab rasulullah da ke dan daji ta maulan mu sharifi yikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sha'irai ne masu tsara baitocin yabo ga manzon Allah da bayan Allah salihai da jikokin manzon Allah. Saboda haka sun shirya wata kasida domin tarba wa ainihin wannan babban bako namu jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam domin faranta masa. Saboda haka sai su matso kusa domin gabatar da wannan kasida. Duba da yanayin lokaci ya tafi kuma ahlul bait ga gajiyoyi kullum cikin ɗawainiya aiki. An jima ma akwai maulidi a ainihin zawiyan maulan musharraf da ke dan daji. Jiya kuma an gabatar da walima sauka nan bangaren mu a reshen shan din kenan nan sabuwar Abuja tare da maulidi da daddare. Gobe kuma wasu maulidan ne. Haka dai al'amuran satin da ya gabata kuma ahlul bait suna oke na ma ana ta gabatar da hidima irin wannan. Saboda haka ta za mu yi abin a takaici domin neman albarkansu. Muna gabatar da wannan da'ira tamu mai albarka ta waɗannan 'yan uwa domin su gabatar da abin da Allah ya so a wannan lokaci. Na ga shigowar sai da Halima shugaban sha'irai bangaren matan aure, mana yi musu barka da zuwa da saida maman saida. Ina ganin za ku tsaya sai ku kallo albait don girmamawa. Masha Allah. Allah. A yau murna muke burge san annabi babatin sauki. Da farko za da sanya magagi Allah, wannan da yayo dukannin halittu jimla. Ya Allah na yi roƙo a ɗauke dalala. Mai cikar sarki shi ɗai ne mai cikar sarki. Ilawa ƙaranin koduhu na salati ga babul kairi manzon mu Abdul Zaki.
gwanin mu maula ya shakki tani da shakti lana har ma daga wasu zamani na sanyo zulma arifu shi ne tsani da sai da bulfutuwa ta mai raba kyauta bayan yin shaki sam shi bayan yin shaki aya zama dole in gaida sabtu rasula aula ya sharif tukursar da sirrin Allah aminta da mu masoya ka ne yan baila alamun ce mana mai yaban nan komai yadda yin sauki masoya si ta mamaki salamu alaika ya sayyidul akwani salamu alaika ya taha dan adananu mu gaida mafitikar kyau a insu da jannu a yau haruna ni ne nake gaishe ka ka bani masauki cikin fadar ka mai tsarki labbai ka bin yabo gundukannin ala rasulillahi gatan sulhu da adam takannan mursalai ko kadai ne ya za kudaka dai a rafiya ya maulana ku nake doke kusan ku kawai nake shauke kurewar matsaye ba ya kai maulana matsayin garban da sauran alamun suna shabewar kalkeshe an kasa suna a dan haka ne hasan kai na baiwa ce tuna mafi sauki a ranar zan yi mamaki da farkon samuwa mai gidan jibrilu kai ne ka zamo a ƙarshe faɗa jabilu sanin girman ka ya zarce dukkan akalu muradi na kawai ni na so ka annabu mai cikar sarki ya annabu mai cikar sarki mafi haƙuri ma'aikin mu babu kamar sa shine in yi kira wasu za su guje sa amma ko dai fa baya nuna bishinsa saboda kan ya sani Hussein shi ne nake doki wallahi shi nake doki Suratar kulle gaishe ka abban zara ka zamji mu kai ne tudun mun tsira maki sha'anin ka shi ne ya aura asara kaka ɗaiɗai ɗaya mai gida nasiri nasirin haƙi ma'aiki nasirin haƙi da ni da maki ma'aikinmu ba sassauci ya daina ganin akwai cinta ba sasanci kyala batunsa don ya zama mara yanci mubarak na rike son ma'aiki na kura dukkan aiki wallahi ku daina mamaki in duba ma'aiki ina gaishe ka ina bayan ka wallahi min ka ine ka na gyara bakin da baya cikin lawarinka ka yarda da ni a yada hagun hidimar ka na daina yin burki sakar na yin burki alhamdulillah cewa ahlul suna cikin abaru da yawa wanda a yanzu akwai shirye-shiryen maulidi da ake gudanarwa a can zawiya al-kubra insha Allah yanzu muna sanarwa yan kwamiti cewa ahlul zai je masauki a zama domin wani tanaji da yan kwamiti suka yi don girmamawa da an fito insha Allah sai tafiya da yawon yan kwamiti da iyayensu muna yi wa ahlul farka da zuwa da kuma godiya amsa mana wannan gayyata Allah ya saka Allah to alhamdulillah jika ma'aiki zai yi addu'a yan uwa sai a kudurce bukata
Allah biya mana bukata lafiya barkan da sallallahu alaihi wasallam barkan Maulana Shehu Tijani Rabbul Aqdab Gausul Aghiyas Imamul Awliya بيت الأولياء أحمد الأولياء تاج الأولياء مولانا وسيلتنا شامة التجاني جاي الغوث الفرج الجامع شبرا يشكو له ماد الكريم اللهم يا مالك الرقاب ويا هازم الأحزاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب سبب لنا سوء الخير الذي لا نستطيع له طلبا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.